Assalamu alaikum, bako daga zuciya ta ce min in zo in sanar miki sako na ta na gaskiya, kuma sannan in daɗa jaddada miki sanki yana mata karciya. Daga kallo ne sa'in zuci take ciwo, ba na waraka sai dai baraka don jini na bai yawo. Na zama tamkar mai kiwo, da na kin ɗara mata sai in ji ina ma ne zawo. Tafiya ta kamar wada, ki ban yarda, na san akwai tsada. So ya bi jiki jini ya haɗe, baki na ya kasa dariya. A ce za a ban kuɗi da maɗi, basa a gaba na ko ɗaya. Zaɓi na daban-daban a daban, hasken ki kama da safiya. Ki ja ni gari gari da sirrin ki za na rufe shi bai ɗaya. Shauki mai daɗin daɗi na samu, ki bi ni mu je cikin gida na a can za mu sharo mu. Komai nisan nisa sai na nemo, haɗin ki da ban farar kiki ban san na nemo kindirmo. Mastarima. Shi so a rayuwa yana da daɗi idan kai dace da masoyi, sannan yakan yaye damuwa, zafi na rai ya saka yayi sanyi, yakan sa ka daina ganin yan kowa, komai sai dai abin da kake so. A zahiri soyayyar ki tana da girma, a zuci ta yi naso. Ki bani damar na zo na bayyanar da sako daga zuciyata, na ce da ke kin yau bako. Sako na so ne na zo da shi, ce mun miko. Zuciyata ta kice, ya aje ta ki killace, inda ba wata ya mace da za ta yi mana sakace, koko ta sunkuce. Na so ku tantance soyayya sirri. Mastarima. Kira zaba cika murina, ki zama mata mai sharin kokana. Daga sanda na ganke a mata na gane ke ce zarata, idanu suka lumshe sakon sanke a zuciyar iske kwakwalwata. Lakcin mare kasar ciya alwashin ke zaki zaman mata, domin zama da ke kaɗai da lumanar zuciya kare fata. Idan ban ganke ba idanu rikidewa suke kamar gauta, dalilin alwar da sanki ya same ni ne take na fara yin wauta. Zana kula da ke don Allah ke makula da ni, zana rayu da ke don Allah ke marayu da ni. Gunki na zo da tallar soyayya, a gunki zana furtar soyayya, don Allah karki watsar, don Allah karki watsar soyayya. Jani muje hannuna ki ba za na saki ba, duka wuya ni dai ke ɗin ne ba zan sauya ba. Amma shi kalamai na gunki na bayyana sirrina, zinariya ta sai ta hasken ki bisa kayyana. Kira sama cika burina, ki zama mata mai sharin kokana. Ku haƙuri soyayya ta ku babu a raina, yaudarar zamani dole ne na guje ta wa kaina. Sanadin suna saba ganin wasu zaune a rana, an bar su da ciwo mai hana zaune tsaye ku ji kaina. Ni na yi ta nan, ku yi ta can so ba ni ba shi, kar ku yi zaton a zuciyata na sa kyashi. Jarabawa ku yi akan wata kowa ya yi adashi, ranar ɗauka mai nasara so